Baby, Baby, ya I love you. I miss you. I kiss you. Baby ni kaɗai. I rugurguzi wallahi. Shi kuma rugurguzin fa. Wallahi Shi ne kuma alherin nan. a wannan wasu sauran basket ɗinki ne. Ka kawo mun? Eh. To mu gani. Kin gani? Kwaki ne fa? Ni ne. Garin kwakin? Shi ne a matsayin Ramadan basket dina? Ku ba kya so. Ka dubi gidanmu kuma na yadda ina soyayya da ka kuma ka kawo min kwaki? Gaskiya shi kan ka samu. To dan rike haka tukunna. Ka rike? To a kai gida. Kamar ya. A'a na gode ne ka kai kan a kai gida kawai. Gidan mutum ya sun A'a a kai musu wannan sun ba su ƙara.